أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله من أكوكي دا يبامو دامر حدوا أولا مسلاتي من البركة من تاريخي أنقور غلادنشي أبرن كدو جهر جيغاوة a wannan maraice na Alhamis 27 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 28 ga watan hudu a shekara ta 2022 a lissafin miladiya. Kamar da muka ji malami ya karanta mana aya ta 48 har zuwa ta 50 kenan a suratul nisa'i, inda na so a ce tunda yau zamu tsaya karatun nan a ce waɗannan ayoyin din mun karanta abin da yake da alaka da su, duk da dai na ga zancen yana da tsawon da minti 30 da aka tsara din ba lallai ta ishe mu ba, amma dai zamu ga me zamu iya yi, ko da zai kama ga in Allah ya kai mu baɗi mu sake dawo an yi so mu tashi kan wannan ɗin ba damuwa akan haka insha Allah. Allah madauke na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta ayi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba shi ma ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, lalle duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, to hakika ya kirkiri wato ya aikata abin da yake iftira'i ne babba kuma zunubi ne mai girma, wato ya aikata zunubin da yake shine zunubin da Allah madaukaki ya fi ki a ce ka hada shi da wani a matsayinsa, a sunansa, a siffofinsa, da kuma wato bautarsa musamman. Allah madauki anan yayi amfani da siga ta ghaiba, yace inna Allah, da malamai suke cewa alama ce ta ta'zimi, ta girmamawa, da yace inna Allah, kamar shugaba ne zai magana sai ce to shugaba yana ce muku kaza, gashi kuma shi da kansa ke faɗa. Wannan yana nuna girmansa da matsayinsa da kuma girman maganar, haka ya kamata a kalle ta.
to Allah la yaghfiru an yushraka bihi an anam malamin sun ce masdariya ce ne aka juya da fi'ilin ta mudari'i zai koma masdar ma'ana inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi to in kuma ta zama haka to na kira ta shiga fi siyaqin nafi don haka kowane irin nau'in ishraki ya shiga don haka inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi Allah baya gafarta yin shirka da shi ma'ana duk wanda ya hadu da Allah ran kiyama bai tuba daga shirka a duniya ba Allah ya karbi ransa to Allah ba zai gafarta masa ba kowace irin shirka wannan yana cikin lafuzan da in aka fassara su haka suke taimakawa ra'ayin cewa shirka ko karama ce to ba ta shiga ta hatal mashi'a kamar da zunubai suke dole za a azabtar da mutum a kanta saboda matsayinta na shirka domin wannan umumin ishrakan bihi din istigraki ne da kowace irin wato shirka ta shiga karama da babba da kuma nau'o'inta a babi babi shirka a rububiyar Allah kamar a danganawa wani cewa shi ya halicci sama ba Allah ba haka nan da sunayen Allah da siffofinsa duba wani a ce masa shi ma Allah ne ko a bashi siffofi dai na Allah ilimin gaibi da sauransu a ce wani ya sani duk wannan yana daga cikin tarawa da Allah haka nan ta bangaren ubudiyya wato shirka da Allah a bauta wani a yi masa yanka ko wata manufa ko wata aqida ko wata bishiya ko wani aljani ko wani mala'ika a yi yanka da sunansa domin wani tsafi ya ci ko wata bukata ta ci bauta wa aljanu tsafe-tsafe duk shirka ne kuma duk mutumin da ya mutu akan haka wuta zai tabbata Allah ba zai yafe masa ba Allah yana yafe waɗannan abubuwa ne idan mutum a duniya ya tuba amma in har mutum ya mutu matsafi ya mutu mai sihiri ya mutu dan bori ya mutu mai irin waɗannan abubuwa nan hulɗa da aljanu da bauta musu to Allah baya gafarta masa shi yasa yake da muhimmanci in ana magana akan irin waɗannan munasabobin dau lokaci sosai wajen bayani kuma alhamdulillah na sani ana yi gurgudan hali to karawa din da zai sa mutane su ga girman abu shi mutum in yana abu nuna masa hukuncin za a cewa wannan abun fa Allah baya son sa ko ba abu ne kamar zina da shan giya da sauransu ba duk da girman su to amma waɗannan Allah baya yafe su mazinaci Allah na yafe masa mai shan giya Allah na yafe masa sauran abubuwa dai da yawa Allah yana yafe amma wannan in mutum ya mutu ya dauki wani ma Allah ne ya bashi matsayin Allah ya dauki wani ya masa yanka ya masa sujada kuma ya mutu akan haka bai tuba ba to zai tabbata a wuta ne duk aikin sa ya lalace duk abin da ya aikata a duniya to lalatacce ne duk sallar sa duk azumin sa duk istighfarin sa Allah ba zai karba ba saboda ba abin da Allah ya tsana irin ka dauki wani ka bashi matsayin sa kuma duk ita shirka dama ma'anar ta kenan mun yi magana akan ta yan kwanaki da suka gabata Allah ya tsare to don haka Allah baya gafarta ishrakan bihi ma'ana an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yana gafarta abin da bai kai haka ba wannan lafazin duna yana zuwa da ma'ana biyu yana zuwa da ma'ana asghar yana zuwa da ma'anar asiwa asiwa ma'ana abin da ba koma bayan kamar da ake cewa min dunillahi koma bayan Allah yawwa ma'ana ghair kaga kenan to wanne ne ma'anar da ake nufi anan shin Allah madaukaki yana ma'ana baya gafarta ayi shirka da shi amma yana gafarta ma duna zalika in ka ce yana gafarta ma huwa siwa ashirk abinda ba shirka ba ma'ana ghairi shirki an gane shine ma'anan ka fassara shi da siwa to akwai matsala domin akwai abubuwan da ijma'an kafirci ne amma kuma ba shirka bane to kaga in ka ce Allah zai gafarta abinda ba shirka ba to zai iya gafarta kafirci kenan in an mutu a kansa amma idan ka fassara ta da duna ana nufin asghar min to shikenan babu matsala haka to ita ake nufi anan ma'ana wa yaghfiru ma
huwa asgharu min ash-shirki. An gane? Shine fassarar da zata tafi ba tare da ka samu matsala ba. Yanzu misali kafircin juhudi, idan mutum yace bai yarda da manzon Allah ba ko yace bai yarda da kiyama ba, shirka ne? Ba shirka bane. Amma meye? Kafirci ne. To idan ka fassara wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai ka ce abin nufi yana gafarta abin da ba shirka ba in an mutu a kansa. To kaga kenan waɗannan abubuwan da an yi haɗu akan cewa shirka ne, in mutum ya mutu a kansu kenan za a iya gafarta masa, wannan ku ba haka bane. An fahimci abin insha Allah. Don haka abin nufi, abin da zaka fassara wannan wuri da shi, shine wa yaghfiru ma duna shirki. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba. Domin kafirci da shirka matsayinsu ɗaya. Allah maɗauki baya gafarta shi in an mutu a kai. Don haka duk kafirci, sawa'un shirka ne ko ba shirka ba, in dai kafirci ne, ƙaraminsa da babbansa. Shirkar ita ma, domin ai kun san dai bambanci tsakanin shirka da kafirci. Yauwa, shirka shine daidaita wani wanda ba Allah ba, ka daidaita shi da Allah a haƙoƙi ko a cikin abin da Allah yake banta da su. In ka ba wani waɗannan irin haƙoƙin, to an yi shirka. Sannan akwai abin da ba shirka ba ne, amma kuma hukuncinsa kafirci ne. Yauwa, to shi ma kamar yadda muka ba da wannan misali, mutum ya ƙi yarda da manzon Allah ko ya ƙi yarda da littafai ko ya ƙi yarda da tashin alƙiyama, kaga wannan ba shirka ba ce, amma menene? Kafirci ne. Don haka kenan in ka zo nan sai ka ce abin da Allah ke nufi, Allah baya gafarta da shirka da kafirci in mutum ya mutu a kansu. Amma duk abin da bai kai kafirci ba, bai kai shirka ba, to Allah zai yafe shi, shi ma ga wanda ya so. Ya bayyana? Yauwa. To sai shi liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ashe ba kowa ake yafewa ba. Shi me? Abin da bai kai shirkar ba. Shirka an gama maganarta. Baya a gafarta. Inda mutum ya mutu a kanta ba a gafarta masa. Amma idan mutum ya zo ran kiyama, ga zina, ga abubuwa shan giya, menene da sauransu, laifuffuka da iri-iri, zaluntar iyali, zaluntar mutane da sauransu. To waɗannan abubuwan in Allah ya so zai iya gafartawa. Asalin gafara, kalmar gafara ma'anarta lulluɓewa. A lulluɓe abu, as-satr. Shi yasa ake cewa malafa mighfar, saboda tana lulluɓe kai daga rana. Yauwa, don haka ma'anar gafara Allah ya suturce maka, ya ɓoye maka, kar a bayyana. Kuma sai a shafe, sai a ce wane wuce ayyukan duk da kai ɗin nan an yafe. To wannan abun in mutum ya mutu ran kiyama, Allah ya tsaye da shi gabansa, sai aka bincika ayyukansa, ba kafirci babu shirka. Kun ga ya tsallake wancan matakin da ba za a gafarta masa ba, yanzu yana kan matakin da za a iya gafarta masa. To Allah zai gafarta wannan, amma me? Sai ce liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Liman ya kawo manne nan saboda umumi, yau ga duk wanda ya so. Amma wannan kun ga an haɗa shi ne da mashi'ar Allah. Malamai suna cewa duk abin da aka haɗa shi da mashi'ar Allah, to abin da ke hukunta shi shine hikimar Allah. Ma'ana dole akwai hikima a ciki. Ma'ana hikimar Allah ita ce taqtabi an yaghfira Allahu li 'abdin min ibadihi. Allah cikin hikimarsa zai duba, ya san zuciyar kowa, dama daga cikin waɗanda suka mutu suna shirkar, Allah ya san irin zuruf da irin halin da ya jefa mutum ciki. Wani lokaci ta ƙalidanci, wani lokacin meye, to Allah maɗauki in ya ga dama, bayan in dai mutum ya zama ba shirka ya yi ba, zunubai ne ya yi, wannan zunubi ya yi kaza, wannan ya yi kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, to Allah sai saboda hikimarsa sai ce wannan a yafe masa. Ko saboda ceton masu ceto, ko kuma saboda ayyukan kirki da ya aikata, ko kuma mahdhi rahmatillah, tsantsar rahamar Allah. Baka cikin waɗanda aka ceta, baka cikin masu aiki ma mai kyau da yawa da za a tattaro su lulluɓe maka ayyukan da ka aikata marasa kyau ɗin. Haka kawai Allah ya ga dama sai ce kaiwa ne, fito je ka, an yafe maka, an gafarta maka, je ka shiga aljanna. Allah na da wannan. To amma kuma ba kowa yake ba sai wanda ya ga dama.
wannan kuma kun ga tunda yana koma zuwa ga mashi'atihi to kar ka bari ka makalewa wani ka ce shine zai samu maka ba Allah ba ka bari Allah ya samu maka kuma shi kadai ne mai wannan haƙi ne Allah ya samu dashi to mu sauri mu karanta wannan yace yukhbiru ta'ala annahu la yaghfiru liman ashraka bihi ahada Allah yana bada labari ne nan cewa baya gafarta wanda ya tara wani daban ya hada shi da Allah min al-makhluqina a cikin abubuwan halitta wa yaghfiru ma duna dhalika amma yana gafarta abinda bai kai haka ba kun ji fasar da muka yi da mako abinda bai kai haka ba dhalika din lamirin me abinda ba damiri ba kai ismul ishara ne yana koma zuwa ga me shirka yawwa ma duna shirki Allah yana gafarta abinda bai kai shirka ba min adh-dhunubi na zunubai saghairiha wa kaba'iriha da kanana da manya duk Allah na gafarta su wa dhalika inda mashi'atihi inda mashi'atihi maghfirata dhalika wannan ko yana kasancewa ne idan Allah ya so gafarta haka inda mashi'atihi maghfirata dhalika wannan masdari mashi'a masdari ne an yi idafata zuwa ga fa'ili shi yasa fa'ilin kuma yayi nasba ga maf'ulin bihi an gane yawwa wa dhalika inda mashi'atihi maghfirata dhalika wannan yana kasancewa ne in Allah ya ga damar gafarta haka din kun ga kamar ina ambata wannan yana koma ne zuwa ga mashi'ar Allah mashi'ar Allah tana da alaka da hikima yau ba abu ne da Allah baya yin abu ba hikima mana babu wani aiki na Allah sai face akwai hikima a cikin sa ya zabe ka ya baka sarauta hikima ce ya zabe ka ya baka wani shugabanci ko a siyasa ya baka ilimi ya baka aiki ya baka da'a ya baka aure duka akwai hikima ciki la'alla ya ga in ya baka wani abu daban ba wannan baki ne ba za a samu alheri ba duk dai waɗannan abubuwa suna daga cikin hikimar Allah shi yasa komai ka dogara da shi kuma ka roke shi kar ka roki wani kar ka dogara ga wani Allah kadai sai kaga Allah ya kula ka a lokacin da ka shiga matsala ma an ka juya gun wani da mai tsafi da wani malami da wani boka to duk lokacin da bala'i ya tashi sai Allah ya barka da wannan kuma kai ta shan wahala ka wayi Allah ka nemi ya Allah ka sauke min sai ce ai ga wanda ka saba komawa wurin sa sai Allah mu dauki rabu da mutum haka kar ka bari kai wa Allah butulci a rayuwarka kullum ni'imomi da Allah ya maka ka dauka ka yadda ka samu yaqini cewa Allah ne mai su kuma ba mai iya daukewa in ba Allah duk yadda wani yake kin ka ba zai dauke maka ni'imar da Allah ya maka ba duk yadda wani yake son ka ba zai iya baka ba sai Allah ya ga dama wannan kuma yana cikin asalin tauhidi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha min as-sagha'iri wal min adh-dhunubi sagha'iri wa kaba'iriha wa dhalika inda mashi'atihi maghfirata dhalika idha tabat hikmatuhu maghfiratahu idan hikimar Allah ta hukunta a gafarta din me dalilin kawo maganar hikima anan dan a nuna maka ba wai Allah yana yin zabin ne haka kawai wato ashwa'iyan ba in an ce ashwa'iyan shine haka babu ba tsari a zabin da zai yi su wane ne liman yasha'un nan da za a yafaiwa to ba kowa bane haka kawai za a yi irin rububi din nan a kwaso haka a rufe ido sai a haka duk wanda rabansa ya fado ko ba haka bane yawwa Allah baya yin irin wannan Allah aikin sa ba baragada bane yawwa tunda yana ciyar da duk abin da kake gani da wanda baka gani a cikin halittunsa to ba zai yiwu kuwa yayi abu ba da sani ba duk abin da yayi da saninsa shi yasa Allah subhanahu wataala a ƙarshen suratul insan yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah sai sai me inna Allah kana aliman hakiman kun ga anan ya hada abin da iliminsa da kuma hikimarsa yawa wa ma tasha'una illa an yasha Allah ba za ku so wani abu ya auku ba za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama domin ganin damar ku da tunanin ku da ilimin ku da aikin ku duk yana karkashin ganin damar Allah babu abin da yake gudana na motsi na gyaran rigarka na gyaran hularka na gyara zama duk sai Allah ya ga dama in Allah bai ga dama kana zaune ba za ka iya motsawa ba sai hana ka don haka duk abin da za ku nemi ku yi to ba zai yiwu ba sai Allah ya ga dama shi kuma Allah abubuwansa suna tafe da wannan abu guda biyu ne
da ilimin sa da hikima shi yasa inna allaha kana aliman bi jami'i ahwalikum wa hakiman kuma duk aikin sa da zai yi to shi goni ne ba a cin gyaran sa kaga kenan ashe ba magana sai ta ka shiga cikin rububi ba kada ka bari ka samu wani ka sa shi a zuciyarka har ya zama cewa ka dauke tsammani daga Allah ka mai da tsammani wurin sa har ka rika jin cewa to ai ba komai ko a rububi ka tsira Allah ba a tsira a wurin sa a cikin rububi ba inda zaka je ka koye masa komai kankantar tururuwa da kiyan shi ba sa koyan rububi a gun Allah da cin su da shan su safe da marece kana gida suna jikin bangon gidanka baka san su ba amma duk lungun da suka shiga Allah ya sani duk wani kwaro da zai zo ya lashe su ya cinye Allah ya sani a rana kaza wani zai tafi wani zai tafi wani zai zo zaka tinda waɗannan abubuwan duk ya san su to ba zancen bata a rububi dangane da Allah ba wani kuma da zaka ce zai zo in an manta da kai ko ba a sani ba ya zo ya dauko ka ko ya saka a aljihu ya huce da kai aljanna duk wannan mafarkin karka bari ya shiga zuciyarka lamarin Allah yafi karfin haka Allah ba a yi masa rufa ba a yi masa wato wayo ba kuma a yi masa wato dodorido babu wanda zai zo yayi wani abu a gaban sa Allah bai fahimce shi ba Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana yarda da shi to sai shi fadhunubu allati duna shirki zunuban da suke basu kai shirka ba qad ja'ala Allah limaghfiratiha asbaban kathiratan Allah ya sanya sabubba masu yawa wajen gafarta su zunubai waɗanda ba su kai shirka ba Allah yana da sabubba da yawa da ya buɗe mana ƙofofi da za a iya gafarta maka zunubanka manyansu da ƙananansu wato ta hanyarsu yace kal hasanatil mahiya kamar kyawawan aiki masu share masu shafe miyagu yawwa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati lalle kyawawan ayyuka suna tafi da suna kwashe suna kade suna wanke al-hasayya miyagun ayyuka naka in kai mummunan aiki kuma ka biyo shi da kyakkyawan aiki wa atbi'i mene as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha yawwa ay as-sayyi'atu allati fa'altaha fa atbi'ha bil hasanati hadhihi al-hasana tamhu hadhihi as-sayyi'a in kai aiki mummuna to ka bi bayan sa da kyakkyawa wannan kyakkyawan zai bi ya dirmushe wancan mummunan ya nike shi ya kashe shi sai ya zama tasirin sa ba zai bayyana ba gobe kiyama sai kai farin ciki Allah ya nuna mana farin abun farin ciki dangane da ayyukan mu da muke aikatawa Allah ya sa wanda ba ma tsammani ma Allah ya karbe su ya zama mun ga sakamakon su gobe kiyama yadda za su kankare mana miyagun ayyukan da muke aikatawa dare da rana yace wal masaibul mukaffira haka nan musifu masu kankarewa duk musifar da ta same ka to tana kankare maka zunubi duk musifa musifa wace iri ko wace kake in dai sunanta musifa in sunanta damuwa da ghammi da hammi da hazan da duk abin da zai gurbata maka tunani shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da misalin waɗannan sai ba da misali da hatta shauka ya shakuha har kaya da mutum zai taka kaya da zaka taka ka ji zafi wata zaka ce ma ba sai ka cire ba wata kuma ka dauka ka cire ta to ko ita wannan kayar da ka taka ta kankare maka zunubai zaka kai kokari ka rika yin ihtisabi an gane ka rika ihtisabi me ma'anar ihtisabi lokacin da musifar ta zo maka kasancewa daga Allah take ka koma zuwa ga Allah kai istirja'i an gane kuma ka nemi Allah madaukaki ya mayar da wannan musifa taka ta zama abin lada a gare ka ya musanya maka ita da alheri ba haka kawai musifar ta faru kawai ka wuce ba a'a kai kokari duk musifa in ta zo maka kar ka manta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma sannan kar kai fushi kar kai wa Allah fushi me ma'anar wannan Allah ba a yi masa kunkuni in ya sanya ka a musifa to ni kuma yau Allah yau ni aka jarraba yanzu Allah duk irin abin da nake kuma Allah sai ka jarrabe ni yau to Allah baya son wannan Allah baya son Allah wannan irin abun yana bata wa mutum aiki
ayo wa zaka kunkuni ko mahaifinka da ya haife ka an hana kai masa kunkuni ballanta na ubangiji da ya halice ka wanda duk wata ni'ima a duniyar nan shi ya maka ita shi kullun alakar ka da shi dangane da ni'ima godiya yawa domin ita ce aka ce in ka gode ni'imar da aka yi ma me zai faru kara maka ni'ima za ai amma an kai kunkuni me zai faru sai ni'ima ta yanke in kana son ni'ima ta ci gaba to ka gode wa Allah kuma ka koma zuwa gare shi ka dogara gare shi kar ka dogara ga wani wal masa'ibul mukaffira wadannan masa'ib din fi dunya wal barzakh wa yawm al qiyama ka ji gata a duniya da abin da za a yi maka na abin nan barzakh in dai da imani yawwa wannan duk sharadin su imani ne domin in ba imani abin da za a yi mutum a barzakh da na ranar kiyama duk wannan ukuba ce kuma zai tabbata a ciki amma Allah madaukaki zai iya jarrabar ka da abubuwa hatta fitinar kabari me ma'anar fitinar kabari tambayoyi da ake wa mutum a kabari to ko su suna cikin fitintunu muna roƙon Allah madaukaki ya sanya mu iya amsa su yace wa ka du'a'il mu'minina ba'dihim li ba'd hakanan addu'ar mu'minai da za su yi wa junansu in ka daga hannu ka ce ya Allah ka gafarta wa mu'minan duniya to wannan addu'ar in Allah ya tashi sai ya raba ta akan wanda ya ga dama in aka karbe ta in kai sa'a wannan addu'ar sai ta yafe maka wasu zunubai adadi mai yawa baka san su ba shi yasa ake son mu yawaita wa juna addu'a kar ka zama marowaci hatta addu'a domin in ba ka yi wa wani kai ma ba za ka samu a yi maka ba kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa dama babu wani mumini da zai wa dan uwansa mumini addu'a bi dhahril ghaibi ko ai kun san wannan hadisi ko ai haddace shi babu wani mumini da zai wa dan uwansa mumini addu'a bi dhahril ghaibi sai face Allah subhanahu wataala ya sanya wani mala'ika yana cewa amin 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 wa laka bi mithl in ka ce ya Allah ina roƙonka aboki na wane da muke neman aiki tare da shi ya Allah ka sa ya samu aboki na wane da muke neman aure da shi Allah ka sa ya samu aboki na wane da muke neman admission da shi ya Allah ka sa ya samu Allah ka taimake shi duk matsalolin da suke shan gaban sa Allah kai masa maganin su to mala'ikan yana nan yana cewa amin kuma kai ma haka amin kuma kai ma haka wanda da shiru kai iya kai kadai kai wa kanka to sai Allah ya ga dama a karba amma wannan da aka wakilta mala'ika in ka ce ya Allah ka taimaki wani sai Allah sai a sa mala'ikan ya ce amin kai ma Allah baka to in ku mala'ika ya roki Allah a baka ai kaga kai zaka samu da haka ina cikin dabara ma da take kara mana son juna mu riƙe wa junan mu addu'a to ita ma tana kankare zunubai da haka mu yawaita addu'a ga junan mu kaga wannan addu'a ta cikin tahiyya wa ala ibadillahi salihin to duk wani salihi bawan Allah in kai tahiyya fa ya shiga ciki to kuma waɗannan din sune abubuwan da in an tattaro su in Allah ya sa kana ciki sai kaga Allah ya sa sun kankare maka wasu daga cikin zunubanka wa bi shafa'ati shafi'in ana fita ana kankare zunubai waɗanda ba su kai shirka ba ta hanyar ceton masu ceto nan ya ce ceton masu ceto dan masu ceto a ran lahira ba mutum ɗaya bane ba bangarori guda bane mun yi magana akan ceto ko kwanan a cikin wannan darussan ceto a cikin aqida wajibi kai imani akwai ceto yawa salihan bayi suna ceto kafin su mala'iku suna ceto annabawa suna ceto babban ceto kuma shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah madaukaki Allah madauki ya sanya mu dukkanin mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dama ya bamu assurance ya bamu tabbaci ya ce duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ya faɗi wannan da ikhlasi har zuci to Allah madauki zai sa ya samu ceto musamman in ya faɗa bayan wato kiran sallah yawa wanda ya faɗi illa dan ya ce la ilaha illallah bayan ya gama kiran sallah kai ma kace la ilaha illallah kuma kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'ar wasila din nan yawa allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta in kai wannan to Allah madauki annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai hallat lahu shafa'ati zaka samu ceto
dan Allah zan tambaye ku yaushe rabon da kai wannan a kowace sallah a rana guda duk kiran sallah duk abin da kake daga amfula dan ya ce Allahu akbar ka saurara kai bi shi har ya kare in ya gama kuma kai wannan asuba kai haka azhar kai haka la'asar kai haka magriba isha kullum a ce haka kake in kai daya fa ta karbu ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka samu tabbacin insha Allah zaka samu ceto to ina ga a ce kullun ka saba sai kai wannan zaka mu dole da Allah mu lazumci irin waɗannan ayyuka wani lokaci kaga da niyya da ihtisabi kaucewar su daga cikin ayyuka shine masifar mu a zamanin yanzu akwai abubuwan da muna yi ma har masu kula da harkar addinin da damuwa da shi da samari masu son addinin zaka ga suna yin wasu abubuwa amma ba a kawowa a halarto zuciya a yi niyya da ihtisabi da niyyar wancan abin da aka ji na kwadaitarwa ita ce ta sa kai domin wannan shine abin da zai sa ka more ladan sosai zaka mu rika halarto niyyar mu rika gyarawa a lokacin da muke wannan wannan baya nufin cewa in baka yi hakan ba to baka da shi yace wa min fawqa zalika kullihi ko kuma sama da wannan baki daya sama da waɗannan abubuwan al-mukaffirat ko al-hasanatul mahiya da al-masa'ib sama da su baki daya shine me rahmatuhu rahmar Allah allati ahqqu biha ahlul imani wat tauhid waɗanda suka fi cancanta kai wanda suka fi cancanta ta sune wato ma'abuta imani da tauhidi yawa Allah madaukaki zai cancanta ta ga ma'abuta imani duk mutumin da yake mai imani da tauhidi to zunubansa insha Allah Allah zai yaye masa ko bai samu ceton masu ceto ba ko ma yana cikin waɗanda aka azabtar da shi an kaddara cewa zai dade rahmar Allah subhanahu wataala idzaqta dhat hikmatuhu dalika sai Allah madaukaki yace wane a fito da shi an yafe masa duk abin da ya aikata aje a sashi aljanna in ya ga dama kuma gaba ɗaya tun kafin a shiga ba za ka shiga ba sai a yafe maka a ce je ka wuce Allah madaukaki ya sa mu samu wannan sannan shi wa hadha bi khilafi shirki wannan sabanin shirka fa innal mushrika domin ko shi mushriki mai bautar wani wanda ba Allah ba qad sadda ala nafsihi abwab al maghfirati ya toshe wa kansa kofofin gafara ya zaba tun a duniya ya ce ba zai bauta Allah ba ya ce wani ma Allah ne ya ce wani ma ya ishe shi ya ce na Allah baya so ya ce zai bauta wa bishiya ya ce zai bauta wa wata kuka a gindin wata tsamiya ya je kabarin wani ya yadda da wani na cikin kabari zai iya masa komai ya yadda da wani dan bori kullun yana gun malamai kullun kazanta kullun asashi yanka wannan dabba kullun bakin zakara kullun bakin menene kullun kulumboto kullun sihiri tunda ya yadda da wannan to duk kofofin da za a ce in ya shiga musifa ma a kankare masa gobe kiyama kuma ya tsaya gaban ubangiji a ce je ka an yafe to shi da kansa ya dauki makulli ya garka mai kansa ya hana kansa wannan kofofin rahmar tun a duniya saboda me ya daidaita Allah da wani a wajen matsayi wanda wannan kuma shine mafi girman abin da Allah baya so kana son ka shirya da Allah to ka dauke shi shi kadai ka yadda da la ilaha illallah a cikin komai ka yadda da babu abin da ya cancanta a bauta masa a dauki bauta a bashi ba wanda za a yi rantsuwa da shi ba wanda za a yi yanka da sunansa babu wanda za a yi masa sujada babu wanda za a yi masa nazari ba kance babu wanda za a yi masa abubuwa da duk da suka keɓanci bauta babu wanda za a dogara da shi babu wanda ake tsoro-tsoro na ibada sai shi kadai to in ka yadda da wannan wallahi duk irin halin da ka shiga Allah sai ya san da kai da laifuffukanka da kai duk ai Allah ya san dama za a yi laifin Allah dama shi yasa ya ce daga cikin hikimar sunansa at-tawwabu idan da babu zunubin sunansa at-tawwabu zai aiki ya san za a yi zunubi to amma kar a kai ga shirka duk abin da za ka yi kar ka shiga shirka kada wani ya sa ka a ciki kada ka ce ka shiga ai saboda kowa yana yi kai ma bari ka yi ko saboda tabbatar da mulki ko saboda wani abu kul ka shiga wannan abun Allah ba zai barka ka zauna lafiya ba Allah zai hargitsa min abubuwa ka rasa nutsuwa ka rasa kwanciyar hankali duk abin da kake so kuma sai kaga Allah ya hana ka kuma in mulki ne sai ka yi sai ka gama sai kaga kuma
duk abubuwan kana tuno su ka bata lokaci Allah ne sa duk abin da ake yi a tuba kafin a mutu wannan shine babban abu in ka tuba kafin ka mutu to insha Allah akwai kyakkyawan fata cewa Allah subhanahu wataala zai yafe duk abin da bai kai haka ba wa azlaqa dunahu abwabar rahmati shi wannan mutumi ya garkame kofofin rahama ya bar kansa a waje ba zai shigo ba fala tanfa'uhu at-ta'atu min duni at-tauhid wato babu wata babu wasu ayyukan da'a da za su yi masa amfani in dai babu tauhidi nan duna bi ma'anar siwa yawa wala tufiduhu al-masa'ibu shay'an kuma waɗannan musifu da za su auko har su fa'idantar da kai wani abu to duk ba za su fa'idantar da kai ba musifa an ta faru sunanta musifa ba za a kankare ma komai saboda me ba kai da Allah ba wanda ya yarda da Allah shine Allah ke kankare masa wani abu ne musifa na zunubai sakamakon musifa wama lahum yawmal qiyamati min shafi'ina wala sadiqin hamim sai man iktibasin ayoyin surati shu'ara cewa su waɗannan mutane a ranar kiyama ba su da masu ceto wama lahum min shafi'in ay inna shafi'ina la yashfa'una lahum yawwa masu ceto ba za su yi musu ceto ba ba ana nufin babu ceto ba ana nufin masu ceton ba za su cece su ba wala sadiqin hamim babu wani aboki mai tsananin soyayya wanda kake tsananin son sa da kusanci shine hamim babu shi wanda zai zo ya maka maka wali hadha qala ta'ala Allah madauki ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima ay iftara jurman kabira ya kirkiri zunubi babba ayu zul wa ayu zulmin a'zamu mimman sawwa al-makhluqa min turab wannan zalunci ne ya kai girman zaluncin wanda ya daidaita makhluki abin halitta ya daidai wanda aka halicce shi min turabin daga turbaya an gane annaqis wanda ke shi mai naqasa ne min jami'il wujuhi ta kowace fuska dan adam mai naqasa ne ko ba mai naqasa ba dan adam mai naqasa ne ta kowace fuska kuma dan adam naqasa ce da shi ilimin sa naqisi ne ba irin na Allah bane bai san komai ba sai abin da Allah ya bashi ko karfin sa hangen sa da duk tunanin sa yawa mai naqasa ne sannan al-faqir bi dhatihi ila kulli min kulli wajhin kuma shi makhluqi har yanzu faqiri ne a zatin sa a haƙiƙanin zatin sa shi faqiri ne ka taba zama kai wannan tunani cewa kai faqiri ne da zatin ka Allah madauki ya ga mana Allah shine as-samadu Allah as-samadu shine mawadaci da zatin sa da siffofin sa la yahtaju ila shay'in min ahad wala yahtaju ila shay'in min shay baya buƙatar komai daga kowa baya buƙatar komai daga komai babu wani abu da za a amfane shi da shi to amma kai dan adam tun daga ainihin ginin ka kai faqiri ne duk abin da ka gani a jikinka yana buƙatar wani abu kafin ya tafi haka ne ko ba haka bane jikinka yana buƙatar wannan rayuwar rayuwar ba za ta samu ba sai kana wannan numfashin numfashin shi ma akwai abubuwa da sai an same su a same shi jikinka kowane bangare na jikinka yana buƙatar wani abu in baka ci ba za ka mutu baka sha ba za ka mutu haka ne ko ba haka ba to wannan shine ma'anar al-faqru az-zati shine cewa kai da zatinka faqiri ne komai naka in ba Allah in Allah bai wadatar da kai ba to ba za ka samu abin ya tafi ba Allah fa shi mawadaci ne bi zatihi mawadaci ne kuma bi sifatihi to shine ma'ana annaqis min jami'il wujuh wal faqir al faqir bi zatihi min kulli wajhi alladhi la yamliku li nafsihi fadlan an ma abadahu shi wannan makhluqin sawa'un mala'ika ne ko annabi ne ko ice ne ko aljani ne ko menene shi ai shine dai makhluqi wanda ba Allah ba wanda sannan la yamliku li nafsihi bai mallaka wa kansa naf'an wala darran wani amfani ba ba zai iya jawo kansa wani amfani ba ba zai iya tunkuɗe ma kansa wani cuta ba wala mautan ba zai iya hana kansa mutuwa ba wala hayatan ba zai iya rayar da kansa ba in ya mutu wala nushura kuma ba zai iya tasar da kansa ba ballantana yayi wani wanda ya bauta masa waɗannan abubuwa gunki da ake bautawa wata bishiya da za a bautawa ko kabarin wani
ko mai girman sa ko babba ne yana cikin kabarin sa yana da damar da zai iya turewa kansa wata cuta yana da damar da zai amfani kansa me yasa dama in ya mutu mun tsaya a kabarin sa ko akan gawar sa bayan ya mutu me muke yi masa addu'a in mawadaci ne ba zai buƙaci addu'ar mu ba haka ne kuma in aka kai shi kabari din nan in ko ruwa ya taso da zai yi wato ambaliya da zai shafe kabarin nan sai dai kaga kashin sa ya fito ba dama ya hana ruwan nan zuwa kusa da shi to ya za a yi aje wurin sa kuma a nemi ruwan sama wani irin fita daga hankali ne haka wanda shi yana cikin kabari ba zai amfanar da kansa komai ba to yaushe za a je wurin sa yaushe bishiya da wani zai zo ya sare ta ya zo ya makamashi da ita kuma wani ya zo gindin bishiyar ya roki wani abu yaushe gunki wanda za a sare shi takwabin da ya sare shi ko kuma gatarin da aka sare shi da shi a rataya masa a wuya bai iya hana wanda ya sare shi nan saran sa ba an sa masa datti bai iya zuwa ya wanke kansa ba ya za a yi kazo gabansa kuma ka ɗaga hannu ya wane kai min kaza gaskiya ka rena wa kanka hankali an fahimci wannan haka duk waɗannan abubuwan suna nuna maka cewa ba dama ka rayu in ba ga Allah ba Allah shi kadai shi ne zai tafi da rayuwarka kuma kana tafiya gun wani wanda ba shi ba ka jefa kanka cikin bala'i Allah tsare mu sannan ya ce wala nushuran yawwa wannan tana da alaka da mimman sawwa sawwa al-makhluqa bil khaliqi wannan bil khaliqi daga can ne zaka dauko ta yawwa wanda duk wato ayyu zulmin a'zamu wannan zalunci ne yafi zaluncin mutumin da ya daidaita makhluqi bil khaliqi menene siffofin makhluqi sune waɗancan da aka gaya mana Al-Khaliqi kuma shine Al-Khaliqi li kulli shay'in farko ma kenan shine ya halicci komai komai din hadda gunki komai din hadda wannan bishiyar komai din hadda mala'ika komai din hadda annabawa baki daya komai din hadda aljanu da mutane suke bautawa komai din hadda komai da wani abu da ake bauta masa duk Allah ne ya halicce su to ya za a yi mutum ya bautawa abinda halittarsa aka yi ba shine ya halitta ba sannan alkamil min jami'il wujuh Allah al-khaliq shine wanda yake kamili min jami'il wujuh shi kammalalle ne ta kowace fuska kammalalle ne a zatin sa kammalalle ne a siffarsa al-ghani bi zatihi min jami'i makhluqatihi wanda shi mawadaci ne da zatin sa baya bukatar komai alladhi bi yadihi an-naf'u wad-durru wal-ata'u wal-man'u shine a hannunsa amfanarwa shike amfanarwa riskar da cuta in ya rubuta ko kame cutar ya hana ta katta samu wani duk a hannunsa take wal ata'u bayarwa tasa ce wal man'u da hanawa din nasa ne ma'ana duk wanda kaga ya amfana Allah ne ya amfanar da shi duk wanda kaga wata cuta ta same shi da sanin Allah da izinin Allah alkauni wal ata haka ne duk wanda kaga an ba wani abu to Allah ne ya bashi wannan kuma ba lalle kuma ya nuna alamar Allah yana son sa kowane ba wannan maganar so da rashin so wani abu ne daban wannan maganar mahadin baiwa ne da Allah mahalici ke wa bayin sa yana baiwa wanda ya so daga cikin abin da ya so wal man kuma ya hana wanda ya so alladhi ma min ni'matin shine mahalicin nan wanda babu wata ni'ima bil makhluqina illa fa minhu ta'ala babu wata ni'ima da wani makhluqi ya samu sai face daga gare shi duk wanda yake tsammanin wani ne ya bashi wani abu ba Allah ba to lalle yana sauran darasi a tauhidi babu abin da zai zo maka in ba daga Allah ba sannan fa hal a'zamu min hadha adh-dhulmi shay yanzu wannan zalincin ka dauki ga wanda ya maka shi ya halice ka yake baka abinci ya maka ni'ima ni'imar kana karami ka girma ni'imar baka iyaye su rene ka ni'imar tarbiyyar da iyaye suka yi maka ni'imar abinci ni'imar kayan sawa ni'imar mulki ni'imar ilimi kuma ya za a yi ka zo ka gode wani aljani ya za a yi ka zo ka gode wa wannan ni'imar ka je kai wani gunki wannan godiyar wannan ni'imar kai ka je kai wa wani gunki ko kai wani mala'ika ko kai wani shehi a kabarin sa wannan baka kyautawa Allah ba kuma baka kyautawa kanka ba wali hadha hattama ala sahibihi bil khuludi
bil adabi wa hirmani thawabi. Shi yasa Allah madauki ya tabbatar da tilas shine hattama at-tahtim wad'u shay'in an yatimma wala mahalata. Shine Allah ya sanya abu sai ya auku babu wani zabi. Tilas ne akan duk wanda yake ya mutu yana shirka, to Allah ya sanya masa al-khulud bil adabi wa hirmani thawabi, kuma ya hana shi zunubi. Dan Allah ina tambayar ku, idan mutun ya mutu bi thawabi lada, ma'ana mutun ya hana Allah madauki ya hana shi samun ladan aikin da ya aikata, ina tambayar ku, idan mutun ya mutu bayan ku a rayuwarsa irin wannan rayuwar yayi ta shirka ya bautawa wani ba Allah ba, in Allah ya hana shi ladan wasu ayyuka da yake tsammanin ya aikata, in Allah ya sa shi a wutar jahannama, yayi zalunci? Yayi zalunci? Bai zalunci ba. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah baya zaluntar mutane komai, amma mutane su suke zaluntar kansu. Haka kada ka bari ka je ran kiyama a ce za a sa wani a wuta ka ce a ai bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, babu uzuri ran kiyama. Alƙalin na ranar kiyama ba mai zalunci bane, ba mai karɓar rashawa bane, ba wanda aka yi abu a bayan idansa bai sani bane, duk abin da aka yi yana sani. Don haka an bo gaba dalilan da za a kawo, mun yi maganar nan kwanaki ko, dalilan da za a kawo don kafa maka hujja ne a tabbatar maka ba a zalunce ka ba, shi yasa za a zo da rubutun mala'iku, rana kaza kayi kaza, rana kaza kun yi kaza, da kai da wane ko da kai da wance ko da kaza da kaza da kaza, sai a kafa maka hujja saboda za a yi maka azaba, in Allah ya so kuma ya gafarta maka. Don haka Allah bai zalunci ba, in mutum ya ƙi bauta masa a duniya ya kafirce masa ya je kuma ran kiyama Allah ya sanya shi a wuta. Amma yanzu sai ka ji wasu suna zance wai wani irin Allah ne, kun ce mai rahama ne, kuma ku zo ku ce wai zai sa mutum a faya faya fa, ba ku san irin yadda wuta take da zafi ba, wai sai a sa mutum a wuta kuma wai a ce wai ba za a cire shi ba, wani ai wai Allah ya zama mai ba shi da tausayi. Ce kai kuma baka tuno cewa an ce maka kar kai wancan abun ba, wani abu ne fa, you have been forewarned, an riga an yi warning ɗinka tun kafin amma halicce ka, cewa kai ba kai kanka ba, Allah ne ya halicce ka, kai ɗin kuma ba komai ba ne, kuma baka isa ka fita daga mulkinsa ba, rana ɗaya minti ɗaya baka isa ka ce kai ka janye baka cikin bayin waɗannan wannan abin bauta ɗin Allah, ba kamar shugaban wata ƙasa ba ne, za ka iya zuwa ka ce ka yi zanga-zanga ko a yi menene vote of no confidence, ko daga yau kun cire goyon bayan, kun daina bayarwa, Allah ba wanda ya isa ya cire kansa daga shugabancinsa daga mulkinsa. Kuma ya riga ya gaya maka an ɗau alkawari da kai, zaman nan da za ka yi a duniya temporary ne, zuwa wasu kwanaki ne, da ajali musamman aikinka shi zai determine in an dawo ina za a saka. To dan me za ka zo ka ce kuwa an yi maka zalunci? Haka a nan ne za a yi maka wa'azi, ka daina kaza, ka aikata kaza, ka bar kaza, ka aikata kaza. In ka bar wannan wuri baka ɗauki wa'azi ba, to shi kenan kai ne kai wa kanka. To shi yasa ya ce innahu man yushrik billah, yadda lamarin yake shi ne, man yushrik billah, duk mutumin da ya yi shirka da Allah, ma'ana famata ala dalika faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to Allah madaukaki ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu annar, kuma wuta ita ce makomarsa matabbata, inda zai tabbata ciki. Wannan me wa'idi ne, shi ne narko, shi ne gaya maka abinda zai zo ya same ka kafin ya zo, ashe kenan in ka bari ya zo to baka da hujja kuma da zaka zo ka ce an zalunce ka ko makamancin wani. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka bar mu akan tauhidi. To ina ga dole mu tsaya ana yauwa akwai na to da yace wa hadhihi al-ayatu al-karima fi haqqi ghayri ta'ibi, wannan aya tana da alaka ne da wanda bai tuba ba, maganar wanda za a sa shi a wuta da goma saboda shirka in bai tuba ba, wa amma ta'ibu, amma shi wanda ya tuba fa innahu yaghfiru lahu, ko yughfaru lahu, za a gafarta masa ash-shirku fama dunahu, za a gafarta masa har shirka din. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa, haka Allah ya ce.
yauwa kace waɗanda suka kafirta in suka hanu daga shirka suka daina ta to za a gafarta musu ashe kenan ko shirkar mutum yake in ya tuba Allah zai yafe amma zancen wannan ayar inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi shine in an mutu ba a tuba ba yauwa to sai shi kama qala ta'ala qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna ga kawunan su la taqnatu min rahmatillah kar ku yanke kauna daga rahmar Allah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗayan su ai liman taba ilaihi wa anaba ga wanda ya tuba kuma ya koma zuwa gare shi to sai mu tashi inda yake alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum ko tunda mun zo kan aya sai zaman nan din ne insha Allah inda zamu tashi ya Allah muna roƙonka Allah ka raba mu da shirka da duk sababin da zai iya kaiwa zuwa gare ta Allah ka amfane mu da abubuwan da muka karanta wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ba matsala ai tunda kun can kuma a shirin da kun tuna rayuwar su Assalamu alaikum wa rahmatullahi farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara muka zo wannan rana da ake tattarewa ko rufe tafsir na wannan malami malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Barno Kudu gaskiya idan da za a ce du shekara kamar Ramadan ne da mun ji dadi in tafsirin zai ci gaba amma haka Allah ya tsara kuma wannan karantarwa da ake mana abin da ake maimaita kusan yau da kullun shi din ne farko hada ka da Allah ka san waye Allah ka san haƙƙin manzon Allah kuma ka girmama wato mutane ta wurin ba su haƙoƙin su yadda zaka samu Allah wato a ran tashi alkiyama ya karbe ka matsayin wato wanda yake ya ci nasara lokaci baya daga gefen mu dan haka dai farko muna maraba ga babban manyan bakin mu farko akwai mai girma ganuwan dutse kuma hakimin galambi alhaji sunusi shitu da kuma wato dagacin na zarenawa da madakin birnin kudu alhaji yunus abubakar da kuma babban malamin mu dr rabi yahaya wanda sun zo sun albarkaci wato wannan rufewa kuma insha Allah akwai za su dan tofa albarkacin bakin su a ƙarshe abin da yake gaba shine committee na marayu za su zo su dan ba mu jawabi a takaice na abubuwan da suka gabatar na wannan shekara muna fata malam wala yana kusa ko alaikum salam malam an baka minti 8 insha Allah ka أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم رفوتن كوميتين مرايو نا برنون كودو كابين وانا مسلاتي ركشن وانا درسينا تفسير عزمي نواتر رمضان دا بابا مالا مومو دكتا بكر محمد سان يكابا اوانا مسلاتي wanda zuwa yanzu wannan committee ya kai ga zama foundation wanda aka sa masa birnin kudu ko kuma yatim foundation birnin kudu rahoton sa na shekara shekara wanda aka saba gabatarwa a daidai gabar rufe wannan karatu shine kamar haka na farko dai mai gabatarwa awwal Sale Dan Yaro muqaddashin shugaban wannan committee wannan rahoto shine kashi na 9 daga lokacin da aka kafa shi zuwa yau an gabatar da irin wannan rahoto wato wannan shine kashi na 9 kamar yanda aka sani asusun manabara an gabatar da kasafi
na naira miliyan 3,549,100. Amma a bana asusun namu ya kai naira miliyan 6,540. Yadda aka samar gami da tattara wannan kudade madarasu shine an sami gudunmawa mafi girma daga wani bawan Allah ta kimanin naira miliyan 1.5. Akwai gudunmawa ta ɗaiɗaikun jama'a da aka hada, yanayin ba zai bari a ambace su ba sai aka dunkule su waje daya, ta naira miliyan 1,35,000. Akwai gudunmawa da aka saba samu daga wani bawan Allah Dr. Nuruddin wanda ya zauna a nan masal a asibitin garin nan, ya yi sabis yanzu yana America, ya turo naira 150,000. Akwai kuma sakataren gwamnatin jaha wato Alhaji Adamu Abdulkadir Fanini, shi ma ya bada gudunmawar naira 100,000. Akwai gudunmawa da wasu bayan Allah su biyu da suka buƙaci kada ambaci sunansu su ma ta naira 200,500. Akwai kuma riba daga kwamitinmu na noma da kasuwanci ta naira 399,999. Akwai gida da aka ba wannan kwamiti na haya wanda an sa shi kenan ana karɓar kuɗin haya, wata baiwar Allah ta sadaukar da shi ga wannan kwamiti. Don haka a duk shekara ana bayar da naira 48,000, shi ma an karɓo shi an haɗa a cikin wannan lissafi. Ɓangare dai na madarar kuɗi an tattara naira miliyan 3,437. Sai ɓangaren gudunmawa ta kayan abinci ko kuma tufafi, shi ma an samar da zakkar shinkafa shanshira 14,000 wanda aka yi musu kimar kuɗi naira 294,000. Akwai kuma gudunmawar shinkafa wato zazzaɓaɓɓiya wadda aka sa ta a buhu, aka yi ta 5 kg haka irin ɗan ƙananan buhunhunan nan, daga mai girma sanata Alhaji Sabo Muhammad na Kudu, buhu 300,000 da aka yi musu kima naira 435,000. Sannan akwai zakkar alkama daga wani bawan Allah buhu 1 da aka yi mata kima ita ma a naira 38,000. Nan akwai taliya buwa katan 20 wadda aka yi mata kima naira 400,000 daga Honorable Tijjani Ibrahim Gaya ta hannun SSA Ibrahim Garba Ibrahim wanda aka sani da Babalolo. Sannan akwai tallafin kayan abinci da tufafin sallah daga ɗaliban School of Nursing ta wannan gari na birnin Kudu wanda suka nemi a basu gidaje guda 5 su dinga ɗaukar nauyinsu, kuma sun musu hidima a wannan lokaci ta naira 76,540. Akwai kuma tallafin abinci da faffe da kuma nono da dabino, nono wato na fura kenan da dabino da kuma naman miya har ma da kuɗaɗen cefane, wanda wasu bayin Allah su ma suka yi shirin yin hakan ga gidajen marayu a sati sau ɗaya ko sau biyu, amma a cikin watan Ramadan a kullum. Wani lokacin a bayar da wannan dafaffen abinci, wani lokacin a kukkulla wato shi nono ɗin da dabino a rarraba, wani lokacin kuma a kai ɗanyen nama, wani lokacin kuma a kai musu wato kuɗaɗen cefane. Akan yin hakan a sati sau ɗaya ko sau biyu, wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi ake aiwatarwa. Wannan ɓangare shi ma an yi hidima ta kai ta miliyan 1,616. Sannan akwai tallafin ledar magi guda 4, magi na sta kenan, daga wani bawan Allah makwabcin masallaci, ita ma da aka yi mata kima ta naira 2,600. Shi ma dai wannan ɓangare na kayan abinci da tufafi an samu tallafi ya kai na kimanin miliyan 2,568,140. Shi ne in ka haɗa zai baka wancan miliyan 6,500. Yadda aka sarrafa da rarraba wannan kayan abinci shi ne, yadda aka saba ana tantancewa gidajen da za su karɓi wannan taimako daga yankuna guda 7 da aka raba wannan gari. An kuma tantance gidaje 261, kowannensu daga ciki an raba shi zuwa gwargwadon buƙatarsa, yawa ko dai matuƙar buƙatar. A inda aka ware gidaje 68, kowanne daga cikinsu ya karɓi shinkafa mai kimar kuɗi ta naira 11,500 da man girki mai kimar kuɗi wato naira 1,720, wanda in ka haɗa gaba ɗaya sun karɓi kayan abinci mai kimar kuɗi da ya kai naira 13,220.
a wannan bangare in ka hada da wancan gidaje yawan yawansu zai baka an kashi kudi naira 898,960. Sannan bangare na biyu shi ma an tallafa gidaje 25 da shinkafa mai kimar kudi naira 4000 da naira 350 da man girki mai kimar kudi naira 170,720 wanda su ma an kada jimlar abin da suka karba na abinci ya kai kimar naira 6000 da naira 70 in an hada su ga baki daya sun karbi kayan abinci masu kimar naira 151,750. Sai bangare na uku ko kashi na uku na rabon wannan abinci a watan Ramadan ga wannan gidaje shine inda aka tallafa wa gidaje guda 164 kowannen su da shinkafa mai kimar kudi naira 2900 da man girki mai kimar kudi naira 860 wanda an hada jimla sun karba abinci ko kayan abinci masu kimar naira 3000 da naira 760 wanda su ma an hada jimla sun tayar da kudin da suka amfana naira 616 da naira 640. Sannan sai kashi na hudu shine wanda aka tallafa wa gidaje guda hudu kawai irin wasu zuwa daga baya din nan da wato iya shinkafa wadda take mai kimar naira 2900 su ma su hudin in an hada an ba su kaya masu kimar naira 11,600. Jimla dai a wannan bangare an kashe naira 1,678,950. Kashi na gaba inda aka kashe wancan kudade shine an ware wani kaso na wannan kayan abinci dan yau da gobe dalibanmu da suka fara shiga makarantu na gaba da secondary wato daga cikin gidajen marayu din kenan ta bangaren kula da sha'anin ilimin su an ware wani abinci an bar shi dan su da kuma wani bangare na shi masu kiwon lafiya ko committee na kula da kiwon lafiya inda aka ware katan na taliya wato 18 wanda kimar kudin sa ta kai naira 78,000 da kuma mai man girki jarka biyu da man girki jarka biyu wanda shi ma kimar sa ta kai naira 60,000 a yanzu dai kayan abinci na nan a store an ajiye shi na kimanin naira 138,000 wannan dai yan makaranta ne da abin da kaje yazo na sha'anin marasa lafiya da yanda ake kula da su. Sannan kashi na uku ko kuma na gaba shine wancan da muka ambata wannan shiri na raba kayan abinci ko kuma dafaffen abinci da nono ko kuma danyen nama na miya ko kuma su kudaden cifane wanda ya cinye naira 1,616,000. Sannan kashi na gaba shine wannan shiri na wato Daliban School of Nursing wanda aka basu gidaje guda biyar suke daukar hidima ta wannan gidaje su ma sun kashe kudi kamar yadda aka ambata naira 76,540. Sannan akwai shiri na dinkin sallah samar wa yara dinkuna na sallah a wannan sallah mai zuwa kenan inda dai aka riga aka ambaci cewa an tantance gidaje 261 a wannan gidaje da akwai yara maza da mata an ware 300 daga ciki maza 150 mata 150 an samar da dinkin sallar su insha Allah akan kudi naira 562. Sannan akwai ciyar da abinci a ranar sallah wanda shi ma an saba shi insha Allah dan nufin sanya wa yaran farin ciki a zukatansu da gazar an yi sallar Idi su wuce inda ake dafa wannan abinci su je su karba wannan ma ya sa an kashe kudi kimanin naira 296,900 a wannan bangare an riga an yi tanadin yanzu ranar kawai ake jira za a aiwatar. Na ga tunda akwai abin nan din lokaci ba sai an ambaci yanda aka rarraba kudaden ba. Sannan akwai dawainiyar wannan rabon kayayyaki da aka yi ta inda aka samar da kudi naira 67,000 wanda shine ya dauki nauyin wannan aiki na dan ledoji da buhunhuna da kuma sauran kayan zubawa da motoci na dako. Abu na gaba shine inda aka tallafi kwamatocin mu na yau da kullum wato kamar yadda aka ji cewa ana kokarin abuda aikin ya tashi daga iya azumi kawai ya shiga cikin rayuwa ta yau da gobe a wannan bangare ne yasa aka sanya wa kwamitin kula da kiwon lafiya naira 150,000 kwamitin kula da harkokin ilimi naira 200,000 tallafi na musamman ga masu kula da auren yara tunda yaran suna kaiwa lokacin da za a yi auren su kuma wasu lokutan da yawa wannan din yakan sa abin ya ja lokaci ko a yi tabata lokaci to akan samun dan taimako wani lokacin na kayayyaki wani lokacin na kudi akan sanya musu dan haka a wannan bangare shi ma an ware naira 250,000 insha Allah. Sannan akwai kuduri na wannan committee mai dogon zango na inganta filinmu da insha Allah ta'ala muke sa rai
ya zama makaranta da gida a gefen gidan gajeyu to sakamakon akwai blow a ƙasa wanda ba su bayan Allah suka samar kimanin guda 4000 dan kokarin yin wannan aiki shi ma an wari 1500 an sanya za a yi kokarin gina wannan blocks din insha Allah ta'ala anan gaba saboda haka dai wannan shine kawo cewa in aka jimlace abin da aka kashe daga cikin wancan kudi an kashe kimanin naira miliyan 5,487,390 insha Allah abin da yake cikin asusu a yanzu zai zama naira 517,750 muna godiya Allah ya saka kowa da alkhairi Allah ya saka malam da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum Allah ya saka gaskiya dole ai wannan committee jinjina sosai kuwa duradi da suke gudanarwa ba dare ba rana a tattaro a raba aiki ne sosai kuwa kuma gaskiya akwai amana a ciki shi yasa kullun Allah yake sa albarka Allah ya musu albarka su ba abinda zai ke zai biyo baya shine tsokaci daga babban malamin mu Dr. Rabi Yahaya Birnin Kudu wanda insha Allah zai tofa mana albarkacin bakin sa wanda zamu amfana kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya samu amfana da abin da malamin zai wato gabatar bismillah wannan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه suma amma bat babban malamin mu Sheikh Dr. Abubakar Muhammad Sani manyan baki da suke bayana yan uwa daliban ilimi abokan tafiya da dukkan wanda Allah ya nufa ki sauraro na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abinda zan ce a kullun abinda na saba faɗa ne shine godiya ga Allah ta'ala da ya bamu wannan ni'ima ta addinin musulunci sannan kuma ya bamu ni'imar bin hanyar tafarki na iyayenmu da yayyenmu ɗaliban ilimi mai kajin abinda muke suke faɗa domin mu karu ya zame mana guzuri babba wannan rana da malam yake yau maimaitata wacce ba a gafarta zunubai sai ga wanda Allah ta'ala ya ga dama zai gafarta masa shirka ko ba yafiya a cikinta da kafirci babban malamin mu Dr. Abubakar Muhammad Sani ba abin da zan ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi akan abubuwan da yake fada a kullun ce nake cewa Allah ya bashi juriya da karfin zuciya da tsayawa akan abin da yake da hakuri la shakka ana yin hakurin ina roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi hakika dakta ba namu ne mu kadai ba koda daga cikin garin birnin Kudu ya fito sai nake zato wasu garuruwan ma sun fi mu sanin darajarsa da kuma abinda Allah ya bashi wannan gaba tana tuno min lecture da je gabatar a garin Kano ta makon sahabbai yanda naje naga masallacin khulafa'ur rashidin na imamu ahli sunna abu abdullah sheikh abdul wahhab Allah ya kara masa lafiya ta cika ta tumbatsa kasan da saman da filin da ko ina ina waje ina ganin yanda abin yake gudana
sai nace zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mutanen Kano suna cewa ya za su dauko shi su komo da shi cikin garin Kano. Na san mutanen Kaduna haka ne, ballantana mutanen Bauchi da sauran wasu garuruwa. Dan haka ni na sani cewa lamari ne na Ubangiji, abinda nake cewa gare shi ya kara hakuri, abinda yake magana din nan akai a kara an-niyatu wal ihtisab. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wucewa gaba a cikin lamarin. Ina kira ga daliban ilimi, musamman waɗanda suke lazimtar malam, ayi kokari in karatuttukansa ba zai yi a mai da su a rubuce ba, a samu wasu abubuwan a rubuta su. Wannan abin da ake amfani da shi na social media ba lalle ba ne wataran a same shi, amma abin da aka rubuta aka bar shi a littafi bayan shekaru ɗaruruwa, in dai duniyar tana nan yana nan. Musamman akwai wasu gaɓoɓi masu tsada, ina bibiyan karatukan iyayena, malamai da ɗaliban ilimi, akwai wasu gaɓoɓuwan da a karatunsa za ka same su. Musamman abin da ya shafi ɓangaren aƙida, akwai abin da ake kira almufahimu a kamiha, da ɗaliban ilimin da suke kusantarsa ai ka fitowa da wannan, ana rubuta su ɗin da Hausa, kamar yadda na ji karatunsa na bana yana kira akan a mai da hankali akan abin da ya shafi karatuttuka na tauhidi, waɗannan littattafai ƙanana da za a fito da su, waɗannan mafahim sunaye na wasu abubuwa ɓangaren aƙida da hukunce-hukuncensu a taƙaice a rubutu da Hausa ana yaɗawa, za su amfana ba ɗaliban ilimi ba, har wasu malaman, la shakka ne ina sani wanda yake ba fanninsu ba. In ka muku misali guda ɗaya tunda babu lokaci, kaga abin da ya shafi mashi'a kauniya kadariya da mashi'a shar'iyya, fassara su da fito da bambancinsu wajen ɗaliban ilimi. Ina bin Dr. Abubakar Muhammad Sani yana fito da abin a fayyace ko a wannan karatun ɓangarorin da mutum ya bi zai gani. Mashi'a kauniya kadariya ba za ka taɓa ji ya ce da ita abin da Allah ya so ba, sai dai abin da Allah ya ga dama. Mashi'a shar'iyya abin da Allah ya so. To za ka ga wasu da mashi'a shar'iyya da mashi'a kauniya kadariya ɗin dai Allah in ya so. Shi yasa za ka ji kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so. Wannan kuma kamar yadda muke ji wajen su malaman malama aƙida, mashi'a ce wacce take kauniya kadariya, wanda ya ga dama da kuɗi da mulki duk irinsu. To ‘yan uwa ɗaliban ilimi da suke tare da shi, da za a daure a kazaƙulo irin wannan, za a amfana ƙwarai da gaske wallahi, in ba za a haɗa karatun a fito da shi ga baki ɗaya ba. Abu na biyu, su da ‘yan uwa ɗaliban ilimi ɗin da waɗanda suke nan gabansa da waɗanda duniya take kai musu, don Allah mu yi haƙuri da rayuwa ta ilimi, mu bi shi a sannu-sannun, mu nemi ilimin na haƙiƙa, mu daina garaje. Akwai wani athar na Abdullahi bin Mas'udu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake faɗowa zuciyata da dama, wanda imamuna Malik ya fito da shi a cikin Muwatta, a cikin babu Jami'u Salah. Al-Imam Ibn Matta ya fitar da shi al-Ibada da sauran wasu. Ibn Abdul Barr a cikin al-Istizkar yana cewa in ka haɗa hanyoyin wannan athar ɗin gabaki ɗaya, athar ne mai kyau. Albani a cikin Silsila Sahiha yana cewa athar ne ingantacce. Ya zo akan wani mutum, ya zo
ya nema a gare shi kaman yanda ruwayar Ibn Jarir ta fito ta bangaren shi Abdullahi ibn Mas'ud yake bayani. Wani mutum ya zo ya ce ya koya masa karatun Qur'ani, sai ya ce je ka wani lokaci ka dawo. Lalla wannan magana ba ta yi mai dadi ba, sai ya tafi yana gunaguni yana fadan magana. Sai ya wuce ta wajen wasu mutane sai suka ji maganar. Bayan nan sai suka zo suka faɗa wa Abdullahi ibn Mas'ud. Sai ana nan sai ya dawo wata ran. Wata ruwa tana cewa wani mutum daga cikin mutanen Yaman. To shine sai yake ce da shi, innaka fi zamanin kathirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu yuhafadhu fihi حدود القرآن ويضيع فيه حروفه يطيلون الصلاة ويقصرون الخطبة ويبدئون العمل قبل الهوى وسيأتي على الناس زمان قليل فقهاؤه كثير قراؤه يحفظ حروف القرآن ويضيع حدوده يطيلون الخطبة ويقصرون الصلاة yake cewa kai kana cikin wani zamani wanda fakihansa wanda suka yi karatu suka fahimci ilimin suke bada shi ake aiki da shi yadda ya kamata suna nan da yawa, amma masu karatu ba fahimtar karatun kaɗan ne, wanda in ka same su karatun Qur'anin ne ba a fahimta ba, in akwai su kaɗan ne. Suna kiyaye dokokin Qur'ani, ko da in ka ji karatun nasu wani lokaci za ka ji akwai kurakurai. Yace suna tsawaita sallah suna takaita huduba. Ce a sannin wani zamani zo ga mutane wanda zai kasance a cikin wannan zamanin faqihai wanda suka yi ilimi suka fahimci hakikanin ilimin kuma suke ake aiki da shi yadda ya kamata, to zai kasance kaɗan ne. Masu karatu su karanta Qur'ani ba a fahimta ba, ba a aiki da shi suna da yawa. Ana kiyaye ka'idodi harafai na Qur'anin amma ba a kiyaye dokokin Qur'ani. Waɗancan na farko yace za ka samu suna fara gabatar da aiki. Aiki ne abinda zai kai su samu tsira a lahira, su ci suke kula kafin abinda ya zo musu na son zuciya. Ce amma wannan zamanin da zai zo ga mutane shi kuma zamani ne wanda son zuciya ake gabatarwa kafin aiki. Wannan yana nan a cikin Muwatta Malik babu Jami'u Sala. To a wata ruwaya sai yake cewa a cikinsa in ya zo in ka ga wasu abubuwa guda uku to ka nemi matsira. Ana yin dogayen gidaje, ana yi hukunci da zalunci ba adalci, ana karɓar cin hanci da rashawa, ka nemi mafuka, ka nemi matsira. Sai ce menene matsirar, ina ne matsirar? Sai ce in ba makawa ka lizinci gida, ka kame bakinka, ka kame hannunka, kar ka yadda kai musharaka. To wannan asar ɗin yana tada mun wani yanayi in mun duba yadda rayuwar take yanzu. Abinda malam yake faɗa an-niyyatu wal ihtisab, in muka ɗauko yadda faɗi tashin yake, neman yunƙurin a yi niyya mai kyau, a nemi ladan wajen Ubangiji, wallahi an riba ce ƙwaƙwalenmu da dama illa man rahima rabbi. Ayyuka waɗanda da lada muke nema wajen Ubangiji yanzu so muke cewa duk duniya ta sani, ba zancen ɓoyewa wani sirri na aiki da kai sai Ubangiji. Mutum ya je umara yana nuna duk abubuwan da yake.
mutum yayi karatu da kansa shine malamin shine wanda ya dauka shine wanda ya sa status din sa shine wanda ya kada kuma shine yake cewa sheik kaza wana kaza kuma status din sa sauran abubuwan suna nan da yawa ana nuna mun alamar lokaci yayi dan haka ne abinda nake kira yan uwa daliban ilimi muribaci wannan rayuwar kafin ta kuce mana muribaci wanda Allah ya ba mu a cikin mu na daliban ilimi da iyayen mu malamai rabbaniyun ni karatu duk abinda kake yi ka ware lokaci ka nemi abinda zaka san kusanci da ubangijinka kaga ilimin nan guda hudu za su kusantar da kai wajen Allah ta'ala duk wanda yake ba shi ba sai dai kasance tsani ne zuwa gare su amma su waɗannan kai tsaye ilimin fiqhu ilimin hadisi ilimin tafsiri ilimin aqida dan haka a kula da su karka yadda ka shiga rudani kowa malam ne kowa social media tana yayin moshi abin tausayi naga wani har yana cika yana tumbaka yana maganganu wanda yake yana da'awar shi ahlus sunna ne amma ba ita ce abin da yake fada ba shine manhaji na ahlus sunna ba yana so yayi kace-kace da shugabanni kuma yana cewa wai in akwai wanda zai kalubalance shi kafin azumin nan ya wuce bayin Allah magabata ba ita ce hanyar su ba a'a mi addu'a in ya kamata mi nasiha cikin hikima mu roki Allah ya tabbatar da mu halin da muke ciki dan haka za mu samu kanmu a shugabannin irin mu musan darajar malaman mu mu daina rashin kunya a cikin social media kowa bai fi karfin a cikin mutuncin sa ba Allah subhanahu wataala ya agaza mana Allah ya taimaka mana manyan murnin kudu Allah ya kara hada kansu Allah subhanahu wataala ya sasi hada kansu zuwa ga abin da zai kai mu ci gaba a garin mu da jahar mu da kasar mu da addinin musulunci gabaki daya su kuma malaman mu da suke fadi tashi a wannan gari da shi da Dr. Abubakar da duk wani wanda yake fadi tashi Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya hada kansu zuwa ga abin da zai kai bunƙasa ta addinin musulunci su kuma mabiya a duk inda suke Allah subhanahu wataala su kuma ya sa su kusantar da malaman su abin da zai ba su ƙarin gwiwa su ƙara kwakulo ilimin da zai taimakawa al'umma su fahimci sunna tacacciya ta farki na wannan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya samu dace abin da yake tunkarar mu na siyasa Allah ya mana zabe na alkhairi Allah subhanahu wataala shugabannin mu kuma ya hada kansu jagororin mutun daga shugaban shugaban kasa ya ba su dama zuwa ga abin da zai kasance bunƙasar tattalin arzikin mu bunƙasar zaman lafiyar mu bunƙasar addinin mu na musulunci duk wanda yake niyya ya raba kan fulani da Hausawa Allah ka rusa tunaninsa domin ya san arewacin Najeriya addini ya bunƙasa da Hausa fulani duk mai tunanin wannan Allah ka rusa tunaninsa Allah ka hada kansu yanda za su yi wa addinin musulunci hidima wa subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum assalamu alaikum assalamu warahmatullahi me dan tsokaci na gaba shine hakimin Birnin Kudu Alhaji Garba Hassan Jibrin wanda insha Allah ma da hakimin Birnin Kudu zai gabatar a madadin sa Alhaji Yunus Abubakar bismillah Alhamdulillah A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala amincin sa ya kara tabbata akan shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Assalamu alaikum muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azurta wannan gari namu da waɗannan malamai da muke da su tabbas abin alfahari ne gari irin wannan mu sami irin wannan malamai wannan wata baiwa ce da Allah ya bamu ya kamata
mu gode masa. Haka zalika muna gode waɗannan malamai da suka jajirce wajen fahimtarwa da yaɗa ilimin da Allah ya ba su a wannan gari namu. Ba jigawa ba waɗannan malamai a Najeriya ma gaba ɗaya ana alfahari da su. Saboda haka wannan baiwa ce da Allah ya ba mu a wannan gari. Bayan haka muna godiya ha'ilau ga ɗaliban ilimi wanda a kullun su ma suna jajircewa suna bin waɗannan malamai sau da ƙafa domin su koyi ilimi. Allah ya saka muku kuma, Allah kuma ya ba ku wannan ilimi da kuke nema. Kuma muna fatan nan gaba wannan nauyi da waɗannan malamai suke saukewa, muna sa ran in Allah yarda a cikinku kuma za a samu wanda za a sauke wannan nauyi. Allah mun gode ma da ka kawo mu wannan rana ta rufe wannan tafsiri. Allah muna roƙonka, Allah ka nuna mana na gaba, Allah ka nuna mana na gaba. Wannan malamai ba za mu iya biyan ku aikin da kuke mana ba, sai dai mu ci gaba da sa ku a cikin addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum. Ina da jawabi na ƙarshe wani shi ne insha Allah malam zai gabatar kamar jawabin rufewa wanda kuma sai wata shekara insha Allah a zancen tafsiri inda ba kuma wani abu ya fito ba da muke fata insha Allah. Lokacin ma riga ya tafi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah awwalan wa akhiran. Muna godiya ga Allah madauki da ya kawo mu ranar da zamu tsaya mu tsahirta mu dan huta da wannan karatuka musamman da tafsirin Ramadan wanda muke bi daga wannan littafi mai albarka, littafin Alkur'ani mai girma, kuma tare da sharhin ko kuma ta'liqi ko tafsiri na Malam Abdulrahman bin Nasir Sa'idi rahimahullahu ta'ala. Allah kai mu baɗi inda za mu ɗora. Bara da muka tsaya har mun ɗan kwaɗaitar da mai yiwuwa mu duba ko a samu damar da za a iya yi mako-mako. To abin gaskiya ya gagara, ya gagara. Amma duk da haka ba za mu cire rai ba. Duk wata ƙofa ne da za ta ba da damar da za mu amfani junanmu insha Allah ta'ala za mu ga sai dai mu ƙara ƙarfi da ƙarfin gwiwa a kai insha Allah. Babban malami Dr. Muhammad Rabi'u Yahya cikin bayanansa ya ja hankali akan abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ‘yan uwa su ɗauka. Na farko yana ta mai da kansa can kamar baya yin komai bayan aikin da yake a garin yahuwan da nake kowa ya sani yadda yake zaunar da ɗaliban ilimi karatun Bukhari ɗin nan da littafan Malikiya da ake da kuma shi ne wannan ainihin gina ɗalibai kuma shi muke so a ce ko'ina domin daga nan ne ake samun waɗanda wata rana za su zo su riƙe wannan mahalli na waɗannan ayyuka. Dole ne fa a samu, dole ne ya zama cewa ana shirin cewa wata rana daga an ce wani bayanan kuma dole ne wata ran bayanan ko ya so ko bai so ba ko kun so ko ba ku so ba dole. To amma idan shi aiki tunda na addinin Allah ne kar a bada kofar da za a zo a ce kuma ya tsaya. Hanyar da za a samu kuma shi ne a bada haɗin kai a koyi abin yadda ya kamata, a koyi tarbiyyar, a koyi adalci, a yi ilimin na haƙiƙa, kuma a taƙaita magana sai ta ilimi. Wannan shi ne cin nasara. Yawwa, insha Allah ta'ala aka samu wannan kuma akan manhaji mai kyau. Kullum ina kira manhajin nan da aƙidan nan ta ahlus sunnati wal jama'a
as-salafiyya ingantacciya in ba ita mutun ya tsaya ba fa to ba akan daidai yake ba dole ne ka tsaya akan qur'ani ka tsaya kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magabata sahabbai tabi'ai wannan shine musuluncin da Allah ya sani musuluncin da Allah madaukaki kuma ya yarda da shi shine wanda ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi kuma wannan muna kira akan sa ko yana da dadi a irin lafazin da muke faɗa ko ba shi da dadi mu dai muna ga shine wajibin mu ne kuma insha Allah ta'ala babu duk abin da za a faɗa ko ya kuskure ta wani wurin bai tafi daidai ba to kuskuren mutum ne shi kansa amma ba shine karantarwar manhajin ba manhajin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora sahabbai akai perfect tsari ne yawa babu matsala a cikin sa in kaga ka samu matsala kai ne yawa ko baka fahimci abin daidai ba zaka mu kiran da muke kenan kullun a dawo kan hanya ta farkin magabata anan ne za a samu nasara insha Allah jumlatan wa tafsila yawa ba maganar abin amma kullun kuma tare da hada wajen kiran nan a hada shi da hikima da lura da maslahar al'umma wannan dole ne wannan shine muktadan mutum malami ne idan babu wannan to kuma ba ilimi akai ba fadin ra'ayi kenan kawai ake to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar sauke wannan nauyi har zuwa ƙarshen numfashin da ya lissafa mana insha Allah ta'ala a wannan shekara hakika mun samu dama duk da dai ba a yi nisa sosai mun karanta da yawa ba amma daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da su sosai shine gaskiya na kula da ƙarin damuwar samari akan abin da ya shafi addini kuma wannan abin bushara ne sosai samari sun ƙara himmatuwa da harkar addini da zuwa masallaci zuwa tafsiri tafsiri ba ina nufin wannan namu da muke ba duk tafsiri dai inda ake tafsiri mai amfanarwa alhamdulillah ana zuwa kuma ana amfana wannan duka yana nuna tsayawa akan hanya kuma hakan muke fata ya karmu da ake ta bangarori da yawa ta hanyar entertainment da janye mana hankali da aqidu marasa kyau duk abin da zai mana maganin su shine tsayawa kan wannan a hanya din da ta farki da kuma wato karantarwa muna roƙon Allah madauki ya saka muku da alheri a lokuta da kuka bayar musamman kullun akwai wanda ba a taba yin darasin nan ba shi ba kuna nan da yawa to Allah subhanahu wataala ya san yadda muke ganin fuskokinmu a kullun a cikin watan Ramadan to Allah subhanahu wataala ya sa mu tabbata muna ganin fuskokin juna a aljanna akwai waɗanda suka taimaka sosai wajen gudanar da al'amura wanda dole mu sake nanata godiyarmu ga mai girma sanatan wannan yanki namu sanata Sabu Muhammad na Kudu da kafin da ya canza na wannan masallaci sama da ƙasa Allah ya saka masa da alheri da shi da ƴan uwansa da dukkan kuma kowane bangarori ne ƴan siyasar mu muna fata Allah madauki ya saka musu da alheri wajen ayyukan da suka yi na taimakawa al'umma a cikin garin nan wajen abin da ya shafi ayyukan ci gaba a rayuwa su honorable Faruku Adamu Aliyu Allah ya kara masa lafiya honorable Magaji Dao da sauran duk ƴan siyasa da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba da commissiononi commissioner musamman commissioner wannan commissioner information wato Bala Ibrahim Mansa da ya tako ya zo mana nan wurin karatu da dukkan su ma wanda dai mu kullun fatan mu kamar yadda nake gaya muku abin da ya shafi siyasa mu nan makarantar ba harkar mu bace ba na shiga ba na yi ba ni da ra'ayi ba ni da kaci ba na ko ina kuma kullun ina gaya muku ma kuma waɗannan ƴan uwana ne yayye na ne abokan zama ne a gari dole ya zama cewa duk abin da yake zai sa garin mu ya ci gaba mu taimaka mu haɗa kai kula Allah yadda wasu suke hangowa wasu abubuwa siyasa suke kallo wani yana tare da wani to gaskiya ba dan wannan nake ba kowanne gaba daya muna zaman alheri kuma ina jan hankali don Allah jama'a kada ku bari wannan harkar siyasa ta raba kanku mu tallan wannan addini shi yafi komai a gun wannan abun
na sha fada a cikin darussa da suka gabata munasabobi da yawa cewa wallahi ni dai a duniyan nan babu wani abu da nake sha'awar sa a ce in tafi a kansa har in mutu sai wannan karantarwa da muke ba abin da yake min fari kaji kana samun nutsuwa da kwanciyar hankali kuma kana jin cewa insha Allah ta'ala ubangijinka yana tare da kai to ba irin wannan hanya duk wata hanya da ba ita ba wallahi kawar da hankali ce kuma dauke ka ne zuwa ga abin da ba shine mai muhimmanci ba don haka mune wa kowa fatan alheri kuma akan abin da ya shafi wannan ƙasa ta mu ya ƴan uwana ina kiran ku don Allah mu tashi tsaye mu ta addu'a Allah ba mu zaman lafiya da wamamme a wannan ƙasar ta mu ƙasar nan ta mu da kuma musamman jihohin nan namu ana nufin su da sharri iri iri kamar da daktar ya ishara cikin masu kokarin raba kai tsakanin Fulani da Hausawa a tada yaki da fitintuno wannan ba karamin fitina bace kuma waɗanda suka dauko ta to ba su dauko daidai ba insha Allah ba za su ci nasara bi iznillahi ba za a ci nasara muna kira kuma ga dukkan al'ummar musulmi mu so junan mu bisa musulunci ba bisa kabila ba kar ka so mutum saboda kabilar sa kaza ne ko ka kishi saboda kabilar sa kaza ne ko kuma saboda garin su kaza ne ko saboda garin su kaza ne wannan duk ba mu yarda da wannan jahiliyar ba musulunci bane yawa irin cutar mu ta jihar Jigawa dan gari kaza ba ruwan sa da dan gari kaza wannan ita ma ba musulunci bace to ƴan siyasa ne suke amfani da ita dan su ƙara raba kan mu su ci ribar bukatun su musulunci shine sama da komai a gun kuma insha Allah ta'ala ba za mu samu rabuwar kai a kansa ba dan haka mutane suna ta kiraye akan abubuwan da za su kyautata mana muna sani kuma mun sha fada cewa abin da ya shafi harkar shugabanci nan in zabin musulunci ne to wannan demokradiyyar ba ita ce daidai ba to amma tunda ita ce aka kakaba wa mutane kuma ta hanyar ta ne za a iya samun shugabanni to hakika ba daidai bane kuma tunda malamai namu na sunna sun ba da fatawar waɗannan abubuwar wato yin zaɓen mutanen kirki domin a fidda mutane daga ƙangi to gaskiya ina jan hankalinku kada ku ɗauki kiran cewa ko ba za a yi zaɓe ba ko makamancin wannan kowa wanda ba shi da rajista ya je ya rajista kafin June da za a rufe ba ka da ƙarfin da za ka yi wani abu in kana sha'awar yi kenan yauwa in ba wannan abun ba na'am kowa da irin mahangarsa wasu su ce to ai abun ma dama duk shirme ne su suke tsare-tsaren su suke zaɓar su akwai dai ranar da zai yi da za ka ga abin da za ka jefa cikin akwatin nan kwaya ɗaya yana da tasiri wajen determining abin da zai faru duk da komai asalinsa daga Allah ne to amma shugabanni suna jan hankalin wannan irin abun ai kira ga mutane kar su yarda da kiraye-kirayen da wasu suke cewa kar a yi zaɓe kuma wannan maganar ra'ayi ne na daidai na hankali cewa lalle mutane kar su ɗauki irin waɗannan kiraye-kirayen duk gyaran da kake so tunda ba wata hanyar da za a yi wannan in ba ta wannan ɗin ba to ta hanyar da za ka yi kenan don haka ka je ka yi rajista kafin a rufe jihohinmu suna cikin jihohi da suke baya har yanzu wajen wannan rajistar ma'aikatan hukumar zaɓe duk suna faɗa mun taɓa yin huduba ma akan wannan abu yau ba saboda wai tsananin son sai an yi demokradiyya nan bane amma ba wata hanyar da za a yi ka ba da gudunmuwar ka a wannan abun in ba ta wannan hanyar ba halin da muke ciki inda na rashin zama lafiya dole ne mai ta roƙon Allah maɗauki ya kawo mana ƙarshen sa yau kwana 30 wasu suna can a hannun waɗannan mutane har yanzu ba a san makomar su ba da fatan mu yi musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali ya mai da su gidajensu Allah sa abubuwan kidnapping ɗin nan duk a daina muna kyautata zaton lalle gwamnati ba sakaci ce ba an tashi ana yin abin da za a iya akwai kuma masu zagon ƙasa iri-iri a biyo ta nan to duka mai yin zagon ƙasa akan kar a zauna lafiya a ƙasar nan muna roƙon Allah ya mai da makircinsa kansa Allah ya taimaki shugabanni
akan manufar zaunar da kasar a matsayin kasa ta zauna lafiya wadanda suka yi kokari wajen daukar nauyin karatuccikan nan musamman wadanda yayin darasi na tafsiri radio rahama Kano musamman da wasu radioyin ana ban labari duka dai kowanne da shugabannin gidan radio da wanda suka dauki nauyin muna roƙon Allah madauki ya saka musu da alheri musamman sautul haq da Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya da duk mataimakansa da kuma bangarori daban-daban akwai kuma radio pyramid Alhaji Isa Idris Muhammad Garki mai IMG gidan mai din nan shi ma ya dauki nauyi a binnan a pyramid haka nan masarautar dutse freedom radio da kuma dai bangarori da yawa da JTV da wurare dai da dama yawa dukkan inda suka yada da wanda suka bada taimakon babban abin shine yada maganar Allah ba kallon mu ko suwaye ba muna fata Allah ba kowa ladan sa Allah subhanahu wataala kuma ya kai mu shekara mai zuwa Allah ba mu ikon ci gaba da abin da yake ayyukan alheri ne muna godiya kuma ga gwamnatin jihar Jigawa musamman da irin tsayawar da ake wajen taimakawa da malamai da limamai da shiga al'amuran addini da taimaka musu da kuma sarakunan mu baki ɗaya musamman mai martaba sarkin dutse da irin kulawar da yake akan lamuran addini safe marai sai kullum a cikin ayyukan kenan muna fata Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri kuma dai musamman da kuka zauna da ƴan committee da suke yada wannan darussa kullum su hada su fita su zauna anan su tashi anan su aika sunna tv musamman irin kokarin da suka yi kullun suna kawo wannan karatu karfe 12 na rana wanda kuma su ba biyan su muke ba ba wanda yake daukan nauyi ko ba su kokobo akai Allah madauki ya saka musu da alheri Allah ya kara musu karfi da yaduwa da sauran kuma wuraren da mamu ba mu ma san sun dauka suna sawa ba da wannan wanda ba nawa ba duk wanda aka yada insha Allah ta'ala kalmar Allah aka yada kalmomi ne na ilmantar da mutane a dora mutane akan tafarki Allah saka muku da alheri wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika